haƙuri mai kyau. Allahu akbar. Kai haƙuri mai kyau. Haƙuri malamai suka ce abubuwa guda uku shi ke haɗa mutum ya zama mai haƙuri. Ya zama haƙuri, yana da haƙuri akan biyayya ma Allah. Yana da haƙuri, zai iya fin ƙarfin zuciyarsa ya yi ɗa'a ma Allah. Zai danne kansa ya bi Allah. Haƙuri wajen danne kansa akan saba ma Allah. Duk kaga mutum ya gagara rabuwa da wiwi, rashin haƙuri ne. Rashin haƙuri ne. Ka daure kuma ka nemi taimakon Allah. Allah zai taimake ka. Ka daure ka nemi taimakon Allah. Tabbas ba abin da zai yiwu in ba da izinin Allah ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ka nemi taimakon Allah. Suka ce haƙuri wajen da'a ma Allah. Ka daure ka dinga fita sallan asubai. Ka daure ka sa dukiyarka wajen taimakon addinin Allah. Ka daure ka ba da kanka wajen aikin alkhairi. Ka daure ka kame kanka wajen saba ma Allah. Suka ce ka daure ka yi haƙuri kan jarrabawa da za ta same ka a rayuwa. Rayuwa tana ɗauke da matsaloli da yawa. Policy ne na rayuwan, haka Allah ya tsara. Ita rayuwa waɗannan matsaloli da ka ganta haka take tare da su. Duk wanda ka ji wai damuwansa ya yi settling bai fahimci rayuwa ba ne. Kai ka taɓa karanta tarihin wanda ya yi settling? Karka yadda wai don kana ginin ya hana ka taimaki ɗan uwanka. Karka yadda za ta juye. Karka yadda wani abu a rayuwar duniya wai ya hana ka yi alkhairi. Karka yadda. Settling ba ka ganin waɗanda suka gina gidan an yi fenti an yi komai ba su shiga ba suka mutu suna nan. To ka yi haƙuri wajen bin Allah, ka yi haƙuri wajen saba ma Allah, ka danne kanka wajen sabon Allah, ka yi haƙuri da jarrabawa da zai same ka. Sabaran jamila shine haƙurin da ba raki a cikinsa. Ba kuma jarrabawa ta same ka koma ka zauna a nan ka yi mita, ka koma a nan ka yi mita, ka koma nan ka yi mita, baka samu sabaran jamila ba. Baka ga annabi Yaqub da ɗansa yi mata ba, ya ce fa sabarun jamil. Jama'a mun fahimta? To idan bayi suka tsaya akan haka sai su rabauta. Saboda haka haƙuri wajen bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙuri wajen tsayuwa akan addini ba da riba. Haƙuri wajen kame kanka daga saba ma Allah. Haƙuri ne. In ka daure ka kau da kai sai abun ya wuce. Haƙuri wajen fuskantar ƙalubale na rayuwa. Ita rayuwa da ka ganta waɗannan matsalolin wato kamar su ne suke daidaita ta. Haka ne. Wayannan matsaloli da zaka je wata ranka kwana kana kuka, wata ranka yi kaza, su ne suke seti marayuwar. Wato in kana so ka gane kamar mota ce. Kuma ka ɗauki misalin ka ɗora akan komai. Ita mota manufar ƙera ta shine don ta yi tafiya da mutane. To amma motar kuma sai aka sama mata birki. Shi kuma birki yana cin karo da manufar yin mota, domin shi manufarsa ya hana mota tafiya. Ka gani? Saboda ka in mota tana da matsala, babban matsalan ta birki, tunda ita an yi ta ne don ta kwale. Shi kuma birki ya hana wannan gudun shine manufarsa, sai aka hada su. Wata rai an taka ka tana ku to amma kai kana ganin in ba birkin za a zauna lafiya? Haka ne. Saboda haka zaka ga abun da zai gudana sai wani abu ya zo ya zama cikas. Wallahi Allah alhakim ne. Wannan cikas din za a gyara ma wata hanya ce. Za a gyara ma wata hanya ne. Shi yasa annabi ya ce ajaban li amril mu'min. Annabi ya ce akwai abin burgewa cikin al'amarin mu'mini. Inna amrahu kullahu khair. Duk al'amarin mu'mini annabi ya ce alkhairi ne. Ya ce idan farin ciki ya same shi ya godiya ma Allah, in bakin ciki ya same shi ya yi haƙuri ya yi godiya ma Allah. Saboda ka waɗannan ababa su suke daidaita al'amuran mutane.
jarrabawa ce da ubangiji ya sa wani ya zama mishi ɗaukakan daraja, wani ya zama mishi sanadiyar kankaran zunubai, wani kowanne akwai matsayi da ubangiji ya ajiye ma wanda ya ci jarrabawa. Fasbir sabaran jamila, Allah ce kai haƙuri mai kyau. Allah ya ɗora mu akan tsarin haƙuri mai kyau. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.